cewa ya halatta a yi wankan janaba da sabulu, sai Bauchi ta kama da wuta. Malam ya zo da sabon abu. Kun sai yana cikin mukabar da aka kira ni gidan sarkin Bauchi, aka tara malamai, shi ma tana cikin series giringen abin da aka yi mukabala. Muna zuwa malaman duk sun haɗu, ga suna a gaba na aka sa bidiyon na gani ce ta malam ka ce wai ana wanka da sabulu, ana wankan jama'a da sabulu, ce me dalilin ka? Na ce to ina da dalili. Kafin in faɗi dalili na ga tambaya ɗaya. To me tambayan? Ado kenan. Ado. Sarkin kuka. Na ce masa Allah ya gawata malam, shin sabulu na jasa ne? Sai aka fara. To me yasa kake wannan tambaya? Na ce ai hakuri tsoho. Sabulu na jasa ne? Abin da yasa na yi wannan tambaya saboda na san dukkan kuna wanka da sabulu. To idan na jasa ne me yasa kuke ɗiba kuke sakawa jikinku? Me yasa ba ku ɗiban kashi ku goga? Me yasa ba ku ɗiban fitsari ku goga? Idan na jasa ne ya halatta wankan yau da kullum ma ka yi da shi? Sai kuma kama zare idanu. To mu yanzu to ruwa idan ruwa ya jirkita kashi uku ba ya ɓaci ba? Ka san waɗannan wuraren duka ba ɗauke su ba? To idan ruwa ya jirkita da me? Da me? Da najasa? In kun ce da najasa to kuma kun ce kuma ba ku da sabulu da najasa bane. In najasa ta jirkita ruwa ba za aiki da shi ba, ko na al'ada ko na ibadu ba, amma sabulu kuma ku ba da amsa cewa najasa bane, a dauka jirkita da shi. Kuma in na goga sabulu a jikina na ɗebo ruwa na zuba ya fitar da shi a matsayinsa na ruwa, ba amsa. Sai na ce so shin sidirka a zamanin manzo Allah me amfaninta ne? Da suka ba to yanzu na ce sidir, kasan da yana cikin Buhari da Muslim a maganar sidir ko? Har wa manzo Allah ya ce igsiluhu bima'in wa sidir, ku wanke shi da ruwa da sidir. Ce me sidir? ya suka tsaya suna zara idanu. Na ce to sidir shine sabula zamanin manzo Allah. Ko kuna jin manzo Allah dai umarni da wani abu da ba san ma'anarsa bane, to ku ga mana in ba sabulu bane ku ga mana me ma'anarsa. Kuma har kun fa yana yi yadda sabulu yake kun baka sidir yake, to me bambancin sa? Me bambancin sa? Karshe dai su ado suka kama zara idanu. To mu je na gaba. Na ce an gama da wannan? An gama da wannan? Kenan wankan janaba ya halatta ai da sabulu. Wannan maganan malami na Dr. Ahmad ya taɓa yin ta shi ma, amma ta saba ta yi zafi ba. Dr. Ahmad ba Allah ji kansa ya taɓa yin wannan magana. Allah ya ji kansa, amma ta saba ta yi zafi ba. Sai ta Idrisu ne ta yi zafi, ta Idrisu ne ta yi zafi.